ba ƙarya bane ba, yanda nake jin zuciyata bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na sani ba lallai bane ba, ki haƙuri ki ji saki. Wani ciwo ya rage ke kwanciya yana shi, wani sa'in hanyar farin ciki ya biya toshe. Na gane su wannan al'amari ne mai wuyar kwatance, da shi da ƙauna kuma haɗi ne ba a ba da yance. Daga da ka fara soyayya ka hawa hanya, sirri ne ‘ya'yan kanya ba a masa gayya. Babu tabbaci ya ƙanana ko manya-manya, ba a tuhumar soyayya.